To jama'a masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan dare. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin tattaunawar ta musamman da muke yi tare da jagoran siyasar farfajiyar nan Alhaji Garba Dawakin Kudu ɗan siyasa gidi da yake ba da gudunmawa ta fuskoki da dama wanda kuma a yanzu ma bai gajiya ba, yau ma dai ya sake dawowa domin ɗorawa daga yadda ya tsaya ta fuskar fito da nagartar gwamnatin Jagaban Asuwaju Bola Ahmad Tinubu da jihar Kano kuma suke maraba da Dr. Injiniya Abba Kabir Yusuf da suke sa ran shigarsa jam'iyyar APC. Alhaji Garba Dawakin Kudu kowane mako idan ya zo yakan fara ne da batu na ta'aziyya, miƙa saƙon taya murna da kuma jaje haɗi da addu'a ga iyaye mata musamman waɗanda suke gabata samun haihuwar juna biyu. Kuma yau ma dai muna maka lalle marhaban Alhaji Garba Dawakin Kudu a madadin hukumar wannan kafin. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar yadda muke shaida muku, tattaunawa ce da take zuwa daga kafafen yaɗa labaran da suka haɗa da Hikima Radio, Aminci Radio da kuma Express Radio, sai kuma shafinmu na Express Radio Nigeria, Twitter, Instagram da kuma TikTok da muke kawo muku wannan tattaunawa kai tsaye. Sunana Idris Muhammad Abdu da cikin nufin Allah yau ma dai zan jara gama ta wannan tattaunawa har ta tsawon wancan lokaci da na ambata muku tun da farko. Kuma Alhaji Garba Dawakin Kudu, wannan teburi yau na farfajiyar siyasa iya cewar yau kai za a iya tayawa murna la'akari da haƙanka da ya cimma ruwa da ka daɗe kana ta kiraye-kirayen cewar dai jagoran ɗariƙar kwankwasiya da gwamnan jihar Kano Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf su dawo cikin jam'iyyarka ta APC. Yanzu dai mai faruwa ta faru, gwamnan Kano ya yadda shahadar jam'iyyar NNPP illa dai jiran a ga ranar da zai shiga cikin jam'iyyarka ta APC da ake cewa kowane lokaci daga yanzu. Kana da abun faɗi akan wannan lamari kafin mu je ga sha'ani na gwamnatin Asuwaju Bola Ahmad Tinubu da kuma Baba Kadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi ma aka ce yana can birnin London. Za ka ga al'ummar jihar Kano da wanda albishir za a fara musu. Ta'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Idris ai ba iya al'ummar jihar Kano ba, al'ummar ƙasa gaba ɗaya har ma da makota. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. To kamar yadda aka saba, duka musulmin duniya gaba ɗaya wadda Allah ya sa mata masu ciki wadda suka haihu, muna roƙon Allah ya ba su lafiya da abin da suka haifa, wadda suke shirin haihuwa muna roƙon Allah ya sauke su lafiya don arzikin manzon Allah. Yan uwa musulmi wadda aka ɗaura aure a wannan lokaci, maza da mata, muna addu'a Allah ka yi wa auren da aka ɗaura albarka, Allah ka sa an ɗaura a sa'a, albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa musulmi marasa lafiya gida da asibiti, muna addu'a Allah muna roƙonka Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye damuwar mu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi wanda suka gabata a wannan lokaci, muna addu'a Allah ka ji kansu, Allah ka ji kanmu, Allah ka ji kansu, Allah ka ji kanmu, Allah ka yafe musu, Allah ka yafe mana saboda arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Idris, wannan kenan. To kamar yadda aka saba bisa al'ada, yau kusan mu ce babu wani abu kusanci wadda sai mu ce gaba ɗaya dai mun yi jama'u dukkan musulmi muna yi musu fatan alkhairi. Allah ka yafe mana, Allah ka sa damu da rahamarka, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya saboda arzikin manzon Allah. To kamar yadda kai shimfiɗa da yadda ka faro, mu ba za mu ce komai ba sai mu ce mun gode wa Allah, alhamdulillah da wannan lokaci. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode maka da irin wannan tarin ni'ima. Yadda muka so Allah kana yi mana yadda muke so. Kuma Ubangiji Allah ka sa al'umma ya zame musu alkhairi, irin tunanin da muke da addu'ar da muke na haɗin kai Allah ka tabbatar mana da shi don arzikin annabi. Allah ka ba mu sa'a. To za mu so mota shi mai girma Abdullahi Umar Ganduje, tunda shine uban shirin a matsayinsa na uban tafiya, uban jam'iyya a ƙasa gaba ɗaya, musamman mu nan jihar Kano. Ba mu da wani dattijo da muka gani muke kallo a matsayin jagora a wannan tafiya kamar shi mai girma Abdullahi Umar Ganduje. Muna ƙara godiya gare shi da abokan aikinsa da gwagwarmaya tasa da haƙurinsa da juriyarsa a wannan gaba da ake ta siyasa, wadda kowa zai faɗa abin da yake so a kansa kuma ya jure, sannan ya ci gaba da abin da yake na alkhairi bai taɓa dakatawa ba. Muna gode wa Allah da wannan tsoho da ya bamu mai kyau, mai dattako a siyasa. Allah ka albarkaci wannan tsari, Allah ka taimaki wannan tsari. To ka san ya yi tafiya ya kwana 4 kenan, ko 3 ne, ya je ga London, wato ya je Ingila. Ka san akwai yarinyarsa kusan karamar kenan,
wadda ta gama karatunta, wadda take aure a garin Oyo ne ko? Ibadan ba? Ibadan ko? To, ta wannan Allah cikin ikonsa ta haɗa karatunta da take yi a waje, kuma karatu ya yi kyau, an yi bikin yaya ɗalibansu na makarantarsu kamar yadda aka saba bisa al'ada. Wannan ce ta sa shi kansa mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya ji da shi da iyalinsa, aka taya ta murna, aka yi abin da ya kamata na badangarci, kuma an kammala a yau da daddaren nan. Allah da za su taso zuwa garin Abuja sauka bayan dawowarsu daga wannan tafiya. Muna farin ciki, muna taya shi muna taya ita kanta yarinyar muna kammala wannan karatu. Allah ya sa an yi mai albarka, Allah kuma ya albarkaci karatun da aka yi saboda arzikin annabi Muhammadu. To muna godiya ta musamman ga duk masu addu'a a gare shi da iyalinsa, muna musu fatan alkhairi. Allah ka tabbatar mana da dukkan alkhairanka. To wannan kenan. To Malam Idris, sai mu shiga ga dangane fage, wannan fage namu da muka ɗauko ko? Na siyasa ba? Na siyasa. Kanan za mu tafi ko mu fara tafiya wajen shi shugaban ƙasa? To ka san akwai buƙatar mu je fadar shugaban ƙasa. Ta Asuwaju Bola. Ta Asuwaju, wadda kai ka sani cewa a wannan lokacin ko a wannan satin shi ma ya yi nasarori da yawa. Musamman za ka ga cewa duniya, ko in ce maka ƙasashen duniya, musamman ɓangaren turawan nan, kullum suna ƙara jinjina wa ita Najeriya. In ka duba ma za ka ga wani abu na burgewa cewa yanzu a duniya, a Majalisar Ɗinkin Duniya, ko in ce masana ilimin tattalin arziki na duniya, abinda ake kira Bankin Duniya, sun tabbatar da cewa Najeriya ta fita daga barazanar harkar kuɗi ko hada-hada kuɗi, ko durƙushewa, ko ba nan ba kaɗin nan, ko ban gishirin ba kamanda, ko sa hannun jari, wadda komai ya dawo. Har ma an gamsu cewa a yanzu dai ita ce ƙasa ta 4 a duniya wajen samun tabbatar, wato gyaruwar tattalin arzikinta da kuma samun nasarori na shigowar hannun jari daga wasu ƙasashe saboda samun ci gaba na tattalin arzikin ƙasar Najeriya, wadda a baya ta durƙushe gaba ɗaya. Mu kusan mu ne ma na ba ma daga cikin na kaza, sai dai a ce a lalacewa mu ne na kaza. To ko wannan kadai sai mu jinjina wa shugaban ƙasa a wahala irin ta mulkin Najeriya, da yadda ake fama da wannan ƙasa ta mu wajen samun matsaloli kala-kala na tsaro, na harkokin tattalin arzikin da sauransu. To tunin ba a nan ko iya nan sai mu ce muna gode Allah, muna gode wa mulkin sa, muna jinjina masa, muna yaba masa. Sannan zaka ga shi bangaren tsaro, mai girma Malam Nuhu Bado, shi ma a wannan lokacin ya yi bakin turawa a shekaran jiya nan, wanda suka zauna aka sake tattaunawa a ofishinsa game da matsalolin tsaro a Najeriya, wadda muna ta ganin nasarori gwargwado. Duk da ita wannan tsaro, rashin tsaro a Najeriya za ka kira shi masifa ce, Allah ne kaɗai zai iya maganinta, saboda masu laifi da dabararsu, masu hana laifi ma da irin dabararsu. To amma dai tunda ana addu'a, kullum ta Allah ana addu'a. Abinda su kullum sojojin nan da shugabannin tsaron nan yake ɗaga musu hankali shine ba su da buƙatar su cutar da wanda bai cutar da kowa ba. Su kuma wanda suka cutar da mutanen nan, ko masu cutar da mutanen nan, yawanci sukan shiga cikin mutane masu lafiya. Su kuma mutane masu lafiya ba su da ikon da su gawa na kowanci. Wani abu ne da zai buɗe sabon babi a su da iyalansu, wanda masifa ce kaga gata nan. Allah kaɗai shi ya san ƙarshenta, shi ya san lokacin da za ta kare. Amma dole mu yaba su Malam Nuhu Bado da shi shugaban ƙasa, mai girma Christopher Musa, ministan tsaro, da shi kansa Matawalla ministan tsaro, da sauran shugabanninmu na tsaro. Wannan ya zama wajibi mu kallaci abin da suke, ba wai don sun gama ba, ko kuma don sun fi kowa iya ba. A'a, addu'a da godiya ita take sa Allah ya kallaci bawa, ya ƙara taimakonsa akan taimakon da yake nema a gare shi. Muna godiya shugabannin nan su Malam Nuhu, mutuƙar godiya akan ƙoƙarin da suke, kuma muna roƙon Allah ya ƙara taimakonsu. Muna kuma ƙara kira ga mutanen Najeriya su taya da addu'a, a ci gaba da roƙa musu Allah. Wannan ƙasa ba ta su bace, ta mu ce gaba ɗaya. Ɓangaren kudu, ɓangaren arewa, ɓangaren ina ne, duk da muke kirari mu 'yan siyasa, ƙasa dai guda ɗaya ce kuma ta mu ce. Wanda duk ya ci amanar Najeriya, ko ta kudu ko ta arewa, laifi yayi babba a gurin Allah, laifi yayi babba a gurin dokar ƙasa. Allah zai hukunta shi, ko da wasu mutane ba su ce ka zo a hukunta ka ba. Wannan al'amari ne wanda kowa ya kallace shi
dole in yana da hankali zai ce Allah ka kawo sa. Allah ka kawo ƙarshen wannan masifa ta rashin tsaro a Najeriya. Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya. Allah kuma ka taimaki masu yunkurin kauda fitintunin Najeriya irin su Malam Nuhu. Allah ka taimaki shugabanninmu irin su shi mai girma Kiristofa Musa Munusa na tsaro, babban Munusa na tsaro da shi Matawalle. Allah ka taimake su. Allah ka taimake mu gaba daya. Allah ka karbi addu'o'inmu da roƙon da muke yi akan tabbatar da tsaro a Najeriya. Allah ka inganta mana tsaro a Najeriya. Allah ka taimaki shugabannin masu ƙasar mu ta zauna lafiya, da ma yara ƙanana da mata da suke cikin hargaba da mu kanmu akan barazanar tsaro. Allah ka kauda wannan lokaci na masifa da muke ciki irin wannan lalacewa ta rashin tsaro. Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya, ka inganta mana zaman lafiya a Najeriya don arzikin manzon Allah. Allah ka ansa addu'a don arzikin manzon Allah. Alhaji Garba, watakila wannan gabar kafin mu je ƙara tsunduma sha'anin siyasa ka ta gida jihar Kano. Wasu suna ta fashin baki a dangane da kamun ludayin gwamnatin Asuwaju cewar 2027 din akwai yiwuwar ba za a murgina da mataimakin shugaban ƙasa ba. Wasu 'yan cikin jam'iyyar ka suna ta hasashen cewar akwai yiwuwar daga arewa za a ɗauko Kiristan Arewa a bashi mataimakin shugaban ƙasar nan. An ce ita ma rigima ce a ƙasa a kwance. Akwai wani sharhi akan wannan lamari ne? To shi hankali ya girmi ilimi, ko da ilimi yana da tasiri akan hankali, saboda mai hankali ne yake tafiya neman ilimi. Mara hankali ko da yana da ilimi ba zai yi tasiri ba. Shi mai girma mataimakin shugaban ƙasa yana da wayewa ta addini, yana kuma da gogewa ta siyasa. Dukansu suna da gogewa ta addini, suna da gogewa ta gwagwarmaya ta siyasa. A wannan irin ɗan teburin ni da kai yayi kaɗan a ji wani furuci ko wata kalma a bakin irina akan samar da maslaha ta mataimakin shugaban ƙasa da shi shugaban ƙasa. Domin iyaye ne, akwai gabar da za a ce dai su yi haƙuri, akwai kuma gabar da za a ce su gyara. To wannan al'amari ne da ya fi ƙarfin a ce yau mun yanki mun ce ga abin da za a yi, ba za mu iya sani ba. Kai ma ɗan jarida da kai tambaya harshashe kake yi kuma kana jin jita-jita. To in hakan ne mafi maslaha, muna roƙon Allah kowa ya haƙuri a karɓa abin da ya zo, saboda mu abin da muka yarda da shi Najeriyanmu ta koma cikin hayyacinta kuma a samu gyara. Lokacin da shi mai girma shugaban ƙasa ya ɗauko kashin shatima, shi kansa kashin shatima in yayi tunani da mabiyansa da mu 'yan arewa gaba ɗayanmu, ba wanda ya ce da mai girma shugaban ƙasa Tinubu wane za ka ɗauka. Ya kallaci mai girma kashin shatima ya ba shi mataimakin shugaban ƙasa. To ina ganin yanzu in ba karambani ba ko kuma shishigi ko son a ka iya ko son iyawa ko kuma ƙoƙarin haɗa wasu fitintunu, to da dama mutane suna nan wasu ba sa iya komai sai fitina ta tashi, a nan za su ci su sha su rayu. Ba wanda zai kallaci wannan tambayar da kai ko wannan maganar da kai ya sa ta a matsayin wani hukunci da zai wa Tinubu in yayi haka, ko kuma hukuncin da zai wa Tinubu in bai yi haka ba. Domin bai ce da kowa ku ga yadda zan yi ba, yayi ya ɗauko kashin shatima daga Maiduguri ya ba shi mataimakin shugaban ƙasa. To mu addu'ar da zamu yi, abin duk da ya fi zama amfana a nan, muna roƙon Allah ya tabbata. Mutuƙar hakan ne ya fi zama alkhairi ga 'yan Najeriya, Allah ka tabbatar da shi. Shi adalci ai ba zalunci ba. Idan aka ce ai adalci a canza a yi kaza, ko kuma ai adalci a zauna haka, mu abin da muke so da adalci ya tabbata a wannan mulki mai albarka, ya zama ana adalcin da Allah zai gani ya ba da sakamakon adalcin. To shine nasarar mu gaba ɗayan mu, shine kuma ci gaban ƙasar mu. Ba mu da wata bukata a Najeriya ta sai wani ya mulki Najeriya ko wani ya zama mataimakin shugaban ƙasa. Duk malai idan ba mu da wannan. Abin da yake gaban mu kurum Najeriyan mu ta samu iyaye na gari su ci gaba, a kawo ci gaba, ƙasar mu ta zauna lafiya. Wannan shine rikicin siyasa yanzu in kaji ana yin sa ma a ƙaramar jam'iyya ne, ko kuma ana son a cuci wani. To APC tunda ta taso nagartatta da kyanta, ƙoƙarin kashin shatiman nan da Tinubu da kuma mabiyansu mataimakansu masu ba da shawara da ministocinmu da shugabannin jam'iyyar nan, iyaye irin sa Abdullahi Umar Ganduje ya taimaka mutuƙa. Har gwamnonin wasu jam'iyyu sun baro jam'iyyunsu suna ta dawowa cikin wannan jam'iyya mai albarka. To me yana rikici a ciki? Wanda duk Allah ya tabbatar da shi a shugaba ko mataimakin shugaban ƙasa, Allah kai wa abin albarka. Za ku yi biyayya ku? Za mu yi biyayya, Allah kai wa abin albarka. To ai da ba mu muka sai ai ba. In ka lura na gaya maka karambani ne ko son zuciya zai sa wani mutum yanzu ya zo ce kawai ko dai a yi kaza ko a bar kaza. Ina ganin wannan ba mafita ce mu a gurinmu mabiya ba, illa mu yi addu'a
Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Wannan shine kiran da zamu yi. Alhaji Garba Koro Dawakin Kudu a makon nan da muka yi ban kwana da shi gwamnan Kano Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf. Kafin ka je kan gwamna akwai addu'o'i da ake ta yi akan masifar da muka samu kanmu a jihar Kano. Ya kamata mu yi wa mutane godiya, musamman 'yan siyasa da jami'an tsaro da malamanmu na Kano da masu kuɗinmu na Kano da sarakunanmu da masu mulkinmu, musamman shi kansa Abba gida na ji irin alkhairin da ya je da shi gidan wannan bawan Allah, wanda aka kashe mai da irin rarrashin da ya je ya masa. Ta ai masifa ce. Tawagar ta ma ta je Alhaji Garba. Tawaga ta da ta je ai daman haka ya kamata. Akwai tawaga ta lallai ta je, tawagar bibiya asibitoci da tallafin marasa lafiya, su ma na ba su umarni su je su yi ta'aziyya, kuma sun je mun kai dan abin sadaka mun bayar. Allah ka ji kan waɗannan bayan Allah. To ko da za mu yi hakan sai mun yi godiya gare shi mai girma gwamna. Shi wannan mutum ba za a iya biyan sa ba abin da ya same shi, amma daman kuma aya ce ta alkur'ani su fitun, fa inna ma laysirin yusra, inna ma laysirin yusra. Ka gani duk tsananin duniya yana tattafe da sauki, duk saukin duniya yana tattare da tsanani. To ya samu masifa da ibtila'i wannan bayan Allah da suka faɗa masa. To wajibi ne musulmin kirki mu fito mu dinga rarrashinsa, mu dinga roƙon Allah ya yaye masa bakin cikin da yake ciki, mu roƙi Allah ya kiyaye gaba, kar ta faru ga wani ma, ga wani ma ta Bahaushe yakan ce ko da makiyi ne, kada Allah ya sa ya sake ganin irin wannan masifa a jihar Kano. Kuma jami'an tsaronmu muna ƙara gode musu kamar yadda muka yi a rana ita yau, muna kuma ƙara rarrashinsu, sannan muna ƙara cewa su ci gaba da juriya akan matasanmu, a ci gaba da ƙoƙari akan dirfafar masu sai da kayan maye, a ci gaba da matsawa da matsa kora a kansu. Duk mai sana'ar maganin kayan ƙwayan nan ya nemi sana'a. Do Allah do annan muna roƙon mutanen Kano, masu sai da kayan mayen nan da masu sai da kayan shaye-shayen nan duka abu ɗaya ne. Do Allah do annabi in an samu jari a canza sana'a. Kar ka mutu kana wannan mummunar sana'a. Ga 'ya'yan da aka halakar nan ga sana'a duniya. Yara da dama sun haƙura da iyayensu sun haƙura da su saboda wannan kaba'iranci na shaye-shaye. Allah ka kare mu. To muna godiya jami'an tsaronmu, muna godiya ta musamman ga shi mai girma gwamna, yadda ita kakkiya ya je kai wannan bawan Allah ziyara, ya yi masa ta'aziyya, ya yi masa albishir. Wannan albishir da yi Allah ya tabbatar da shi, wannan kokari da ya yi Allah ya tabbatar da shi. Sannan muna godiya ta musamman ga shi barista Fage, wannan Abba Hikima a nan ya cika ɗan Kano cikakke. Wannan karatu da yi na lauya ya albarkace shi, Allah ka albarkace shi. Ya nuna kishi mutuƙa, ya kuma yadda ɗan ƙasa nagari, ya cika ɗan ƙasa nagari. Abba Hikima mun gode maka. Abba Hikima ka cika dattijo. Daman aka ce wanne bi shiga tashin hankali to mumune ne suke zama iyayensa. Shi yasa aka ce ma Allah ya albashir ga masu kula da maraya. Ba wani ne maraya ba, maragata. Ko da kana da iyaye yanzu a lokacin da ake ciki, akwai lokacin da zaka waye gari ka zama maraya. To 'ya'ya nawa ne wanda iyayensu sun gudu sun tafi sun bar su, ko kuma 'ya'ya nawa ne iyayen suna nan ba za su iya katabus ba. Wannan karka kallace su a masu iyaye. Mai hali ya fito ya taimaka irin wannan, ya taimaki maraici. Saboda haka ilimi irin na su Abba Hikima da wayewa ta karatun lauya irin wannan abu ne da ba za mu manta ba, ko za mu yi ta addu'a Allah ya tabbatar mana da irin su. Taimako irin wannan kamar ka taimaki maraya ne, kamar yadda na faɗa. In ka duba za ka ga gashi nan iya Abba Hikima shi kadai abin da ya yi kokari aka tarawa mutumin nan miliyan 25 da wani abu, kuma har yanzu ana kai. To wajibi ne mu gode masa. Kuma mai girma gwamna muna ƙara gode masa. To sannan akwai abubuwa da ya kamata mu ci gaba da shi a jihar Kano. Ba zaune zami ko da yaushe idan masifa ta faɗo, wato lokacin da ta zo kowa ya ruɗe, kuma a shiga a yi ta abin da za a yi a tausaya. Haka ya kamata dama. To amma akwai buƙatar mu gane cewa kowace unguwa yanzu kamata yi mai girma gwamna da shi kansa kwamishinan 'yan sanda da jami'an tsaronmu gaba ɗaya na jihar Kano da sarakunanmu da su 'yan siyasanmu manya da ƙanana da masu kuɗinmu, kamata yi kowace unguwa ta zama gari guda, wato maza ta zama mahukunci, ta zama hukuma guda. Kowace unguwa ta samar da kanta wata mafita
wadda ita wannan unguwa ita ce za ta tsara akan ta tsaron unguwar da haɗin kan jami'an tsaro. Baya ga 'yan bijilanti kenan. Ba ai su ma suna daga cikin unguwa, mu suna daga cikin jami'an tsaro. Idan muka bar wannan abin sai in ya huce muna zaune kara zube, dan wannan ba zai tsawatar da dan wannan ba, yar wannan ba zai tsawatar da yar wannan ba. Wannan in tana kuskure zaka samu mace unguwa fa tana dukan mijinta miji yana dukan matarsa unguwa, amma saboda wai abin da bai shafe ka bane, ba wani abu da ake na gyaran wannan matsalar. Ita take haifar da gabar iyali, ta haifar da gabar family. Haka matsalolin gado din nan, duk abin da ya zama sunansa gado, a daina jira ana barin ko kaza, kuma a dinga kira mahukunta suna yin abin da ya kamata akan gado, ba hukunci irin na wa da kane ba. Duk wannan abubuwan za su taimaka wajen samar da zaman lafiya a kasar mu mai albarka, ba ma jihar Kano kadai ba. Kuma ka san Kano, ita Kano tana da wata daraja wadda in ta fara abu ko ina sai an yi wannan abu. Idan muka fara yin wannan a jihar Kano, wannan dokoki na ungoyi da hukunci na ungoyi da sa ido na ungoyi da tabbatar da tsaro na ungoyi, to zai kuma taimaka kowa ya dauka a kowace jiha a Najeriya ya zama abun koyi a gurin mutane. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya a wannan ƙasa mai albarka. Allah ka saka mutane masu yawan addu'a akan wannan jiha ta mai albarka, ka tabbatar mana da alkhairi a cikin wannan rayuwa ta mai albarka. Alhaji Garba ko Dawakin Kudu, mu shiga cikin sha'anin siyasa ka inda na'i. A matsayinka na ɗaya daga cikin wanda kake ta kirayen cewar dai a zo a haɗe kai jihar Kano a kalle ta domin a ci da ita gaba, kuma a kau da wancan gaba ta siyasa da aka daɗe ana jan zare. Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf a juma'an nan ya ayyana fita daga jam'iyyar NNPP. Kafin mai zurfi, a matsayinka na wanda ka daɗe kana wannan kira, a wannan rana wannan irin farin ciki ka tsinci kanka? Ainihin tun kafin ranar ina cike da farin ciki. Tun kafin ranar ina cike da farin ciki. Kana da labarin ƙarƙashin ƙasa kenan? Ina cike da farin ciki. Kuma har yanzu nan da kake magana ina cike da farin ciki. Akwai wani da ya min wata tambaya, irin wannan tambayar kai min, amma tun da shi ma ya min irin ta a siyasance zan yi bayanin ta ne don irinsa suna da yawa. Cewa Garba Kora kafi kowa dagewa akan haɗin kan nan ko dawowar Abba da Kwankwaso jam'iyyar APC. Gashi kana tallan barau. Sannan Garba Kore, me yasa, wannan amfani ne a cikin tafiyar nan gare ka da kake damuwa sai Abba ya dawo cikin jam'iyyar APC? Na ce me yasa kai min wannan tambaya? Ita to shi na ga ya ga na damu ne. Ko da yaushe babu wata rana da za a ce na yi magana ban gayyaci Kwankwaso da Abba gida su dawo APC ba. Babu wannan ranar. To wata kalma da ya gaya min ita ce nake kallon abin kamar akwai rashin fahimta sosai ga wasu mutane idan kana yin abu. Idan aka ce wai kai amfanin da kake so ka samu, ko kuma an biya ka wani abu ne, ko kana sa rai za ka samu wani abu ne, ya kamata ka ba Allah ko ka roƙi al'umma su haɗa kai. Kamar mutum bai fahimci addininsu ba a rayuwa. Kalmar da kai yanzu ka ce a yadda na fi kowa zaƙalƙalewa, kamar wani farin ciki nake ji. Ta aini ba ni ba, ɗana, matata, maƙocina, 'yan uwana wanda suka sani suna taya ni farin cikin wannan abun da yake faruwa, da yake shirin faruwa. Bisa wani dalili ka rage? Yawwa, ni ai na yi kiran ma a ansa arziki ne. Da yawa za ka ga mutane wasu in sun zo kafa yaɗa labarai ko wata mu'amala za su daɗe suna ta roƙon Allah akan abu. Sai ka ga da yawa suna ta roƙon Allah akan wannan abun, kuma abun bai yi ba. Tunda na fara siyasa, idan aka duba baya da maganganuna na baya, ‘yan ban gode wa Allah ba, babu kadda za a ce kuma ba zan fuskanci azabarsa ba a wannan yanayi. So da yawa nakan yi kira, wani ma ina yin kiran zai ce haukan banza haukan wofi. Na sha ji tun a bayan ba, tun kafin wannan lokaci, sai abin ya kasance kuma ya dawo ya ce da ni, wani sanna kana cewa kaza za ta faru, ganin ka nake kawai zancen banza kake yi, amma abin mamaki kaga abin da kake faɗa ya faru. To ya danganta ga irin tunanin mai wannan roƙon. Ai za ka ga wani ma kan tsaye ya zo rediyo yana cewa sai Tinubu ya faɗi, ko me za a yi, Tinubu faɗuwa zai yi.
ko me za a yi abba gida ma yanzu suna nan sun ci buri faduwa zai yi. Ko na yi wata kalma ko ji a kafa wata da labarai wai abba gida wai ya shirya yan kwankwasiya sun shirya ka da shi. Wai falle ɗaya ne. To ni abin da na faɗa zan kuma faɗa. A wannan tsarin da muka to ba fariya ba ce. Ba fariya ba ce ba kuma tabbatarwa ne ba. Amma abba gida in kaga bai koma gwamna ba. To mutuwa yi. Idan kaga Tinubu bai koma shugaban ƙasa ba mutuwa yi baya Najeriya. Kana da hujjoji Alhaji Garba? Yawwa Malam Idris. Ai hujjoji ma marasa adadi. Mu ɗauko shi Tinubu. Kullum ba zan daina wannan maganar ba. Takara yake yi da 'yan Najeriya wasu masu gaba da shi. Jam'iyyar da take fito na fito da Tinubu, jam'iyyar APC kenan, ita ce PDP. Ka zuba wa PDP ido. 'Ya'yanta suna nan. Amma in ka raba ta uku, biyu sun bar PDP. Sannan kuma wanda za ka raba ukun kaso ɗayan da suka bar PDP. Iya alanasi ɗinka ka yi. Wanda suka bar PDP kaso ɗaya. Ma'ana a kaso biyun kenan. Kaso ɗaya suna APC. In ma na rage kenan. Kaso ɗaya suna gun sun basu Atiku su ne za su je su yi ADC. Kowa ɗan Najeriya ya lissafa wanda ya gani. To, kaso ɗayan nan a kaso uku da suka koma APC suna nan. Har ma za mu samu ƙari nan da wani lokaci. To, kallaci tafiyar Tinubu APC da gwamnatinsa. A kaso 10 ta rasa ɗaya, amsa shine bata rasa guda ɗaya ba. Kaga wannan kenan ko? Peter Obi yana da jam'iyya shi ya zo na uku. Arangamar da aka yi da shi a Najeriya shi ma yanzu ta rabu uku. Kaso ɗaya suna jam'iyyarsa. Kaso ɗaya ya tafi da su, kaso ɗaya suna APC. Shi ma rage wa APC nata kayan ne. Dukkan lissafa wannan. To ka dawo nan Kano. Wanda ya zo na 4. Kwankwaso. Shi in ka raba uku ma ba zai samu kaso ɗaya ba. A cikin kaso uku wallahi ba zai samu kaso ɗaya ba. Alhaji Garba. To ai za mu zaɓa. To. In ka raba uku ba zai samu kaso ɗaya ba. Kaso biyu shi ma sun gaba ɗayansu suka to APC. To, ka kallaci ita ADC nan da ake so a yi, ta su Atikun nan kenan. Kwankwaso za ka same shi wata can zai koma. Hasashe sun nuna ne? Irin fahimtar kenan. Sannan Peter Obi yana cikinta. Su ne za su haɗu su yi takara su nemi kujera. Su ma daga firamare za ta sake rabewa uku. Kaso ɗaya za su koma APC. Kaso biyu za su je su yi ƙwarbai. Wannan lissafin da ne maka in baka mutu ba sai ka gani. In kuma sun yi maslaha fa misali Garba. Ko sun yi maslaha sai ta rabu uku. Kaso ɗaya mun ɗauke ta koma APC. Za a yi wannan Allah da kana nan. Kaso biyu kuma za su je su yi ƙwarbai. Ka san dai ƙwarbai ko? To za su je su yi ƙwarbai. Sannan in ka zuba wa ADC ido, duk wanda ya shige ta fasatacce ne. Ba wanda za ka same shi ya shiga ADC ba da fushi da kunci da ƙorafin sai ya kada wata gwamnati ba. Ya kada gwamnati ba. Ka gani jam'iyya ce ta fasatattu. To shi kuma duk hukuncin da ya ka yanke yi cikin fushi, yanzu ɗauki misali. Ɗauki Kwankwasa kaɗai, fusata zai iya shiga ciki. In ya shiga ciki waye nasa. Ko Kwankwasa za ka harbe shi. Bai isa ya gaya maka a cikin ADC da ake so a yi yanzu. Ina da aboki wadda siyasa ta da shi amana ce, babu shi a cikin ADC gaba ɗaya, Kwankwasa ba da shi. Yan Rufa'i da ya shiga ADC, duk cikin ADC ba wani ba abokin rigimar sa ba da. Bacin rai ne na gwamnansa da rahin minista ya sa ya shiga ADC. Zai kada Obasani, zai kada Tinubu. Ka ji kowa yawa ta addini. Haka Kwankwasa yanzu fusuyin da zai kai shi, kada Abba gida. Da kada Tinubu. To zuba musu ido. Ba wanda ya kama hanyar nasara ko ba wanda zai yi nasara a ciki. Da ikon Allah. To Abba gida. In sun samu maslaha a cikin jam'iyyar mu in ya shigo, Abba gida shine gwamna karo na 2. A waccan matakin da aka ci sani ba an fidda gwani ba. Ai za a yi. Ko ya yadda ko mun yadda shine dan takara kowa ya yafe masa. Ai za a yi wannan. Ai al'ada ce ta jam'iyya. To dan Allah ya zama Malam Idris. Ni matashi ne ina Kano. Ko ka tambayi matasan Kano.
fushin da Kwankwaso yi akan Ganduje a zaton mu ba kyauta masa ba, amma fushin da zai yi akan Abba, me Abba ya masa? Kai ka san baka da jam'iyya, Abba ya san ba shi da jam'iyya. Mutanen Kano ba sun san abin da yake. A yanzu din nan Kwankwaso tunaninsa wacce jam'iyya zai samu su haɗu da tasa a matsayinta na babin nan, ya san ba zai zaci zabe a ciki ba. Da yawa zaka ji mutane suna alanasi, har ma suna bada labarin zaben da aka yi na cike gurbin nan guda biyu na 'yan majalisu, me yasa aka bar masa. Ko hukumar zabe ka je ka tambaya, ba ta baya zabe ne don mai littafi ba, ta baya zabe ne a 'yan NPP. Ba magana ce ta mai littafi ko mai kayan daɗi ba, saboda asalin inda wanda ya ci zaben a jam'iyyar da ya ci zaben shine 'yan NPP, wanda aka ce a cike gurbi dan 'yan NPP ne da dan APC. Ba bukatar yanzu kai wannan tunanin ka zo don haukanka ka saki miciji a ciyawa, ka sake fitowa takara, ka fito gwamna a wannan jam'iyyar da take kotu kala-kala, take cikin rigima. In ba ganganci ba, duk mai Abba zai zauna a ciki. Dan an raina shi ne yaro an bayi gwamna. Kuma kan abai Abba gwamna, cewa aka yi an duba mai kunya, an duba mai biyayya, an duba mai mutunci, an duba wanne fi kowa amana, aka ba shi gwamna. Har yau bai ci wannan amanar ba. Har yanzu din nan bai ci amana ba. Kwa ci amana. Ba ka da jam'iyya sai in zauna. A Kwankwason ya ce wa kar a gaggawa ne, su jira tun da dai duk abin da babban hango Garba kore ta nake na ƙasa zai tsaya kalla. To tun yaushe suke jira? Na fara baka ko rana ito kayan mun magana, na ce baka kar ku manta fa cewa APC ko kuma PDP ko wata jam'iyya duk abin da za ta riga yi ta gama yi. Abin da ya rage a fito zabe. To zai shikenan in muka gama shirin takara a kowace jam'iyya ko gwamna ya shigo za mu saurare shi. Shi Abba bai yi lissafi ba bisa abin da ya kamata ba. Ni na rasa bai sa suka raina Abba. Ku kuka ce mutum ne mai amana. Gaskiyarsa ce ta za kuka kaunace shi, kuma kun ba shi takara ne don tabbatar da cewa ya rike amana shekara 40. Ya kamata ya mori amana da ya rike. Tashi ya canza jam'iyya kuskure ne da Kwankwaso da mutanen Kwankwaso su dinga gaya Abba magana, kuskure ne. Maganganun da suke yi sun fara muni, domin yanzu misali kamar jiya abin da Kwankwaso ya fito ya faɗa. Ko shekaran jiya ne ya ce wai ranar 23 ranar butulci ta duniya. Ya ce ya gani a waya ya goyi baya. To wa aka yi wa butulci? Yanzu dan Allah, idan wannan abin butulci ne, so nawa kai irin wannan so nawa akai? An taba goya shi, an dora shi akan kujera ya zo. Akwai abin da wanda ba goya shi akai ba. Akwai inda ya taɓa zama gwamna shi kadai, akwai ne ya taɓa zama sanata shi kadai, akwai ne ya taɓa zama dan majalisar wakilai shi kadai, ba su yayi ba. Akwai ne ya taɓa zama minista shi kadai. Kowanne da sala da wanda ya tsaya masa. Shi ma ya sani in ka tambaye shi. Me Abba yi muku? Duk da mu ba za mu tarewa Abba fada ba a gurin Kwankwaso da Kwankwasiya. Saboda me? Duk dan APC ma muna ba da shawara. Ai ba bukata. Duk abin da za su gaya Abba ba bukatar mu tare Abba fada. Waye zai tare mai Alhaji Garba? Shi ya san su. Inna daidai ya sani, inna yi rashin daidai ya sani. Amma wannan ba hujja bace. Ranar butulci ta duniya. To ni da Abba zai yarda sai ba shawara. In ce shi kuma wannan ranar ta zama ranar samun yancin kai ta duniya. Sai kaga sai mu raba abin. In dai Kwankwaso ya tabbatar da wacce ranar butulci ta duniya, to ina kira ga Abba gida ya tabbatar da wannan ranar shi kuma ranar samun yancin kai ta duniya, ranar da ya zama ɗa ba bawa ba, domin ranar ne ya cika gwamna. Ba abin da iya wani jam'iyyun nan duk wanda ka tsallaka ka tafi kayi daidai a Najeriya, baka sabu Allah ba, baka sabu kowa ba. Amma wani dungu da shi gwamnan ya misali Alhaji Garba kore, an jiyo wani zai saki layin taɓa shi jagoran nasu na Kwankwasiya din, ya turo aka zo aka karɓe abin magana cewar a yi haƙuri. Wannan me ya faru? Fito da abin sosai, kar ka yi Hafizu Abubakar yawwa ya ɗauko jawabi a gurin taron da gwamna ya na rabawa 'yan gwagwarmaya mashina. Yana ƙoƙarin fito da ƙullin ɓoye na samun Kwankwasiyar ma da komai da ya ce suna cikin mutum 5 da suka samar da ita zuwa 6. Sai gwamnan Kano ya turo mai magana da yawunsa cewar a Sunusu Bature Dawakin Tofa ya zo ya karɓe lasifika. To shine cikar ɗan halak. Shi a nan gwamnan ya yi halacci, ba wannan rigimar ya zo yi ba.
ai mun sha magana da ku nakan ce da yawa 'yan kwankwasiya sun ɗauka faɗa za a yi da abba da kwankwaso. Me na faɗa? Ba faɗa bane. Ba faɗa bane. Ba faɗa bane. Kuma idan ba dan kuskure da 'yan siyasa mu muke yi ba, wasu aikin su fushi, wasu aikin su fusata a mu'amala, duk cikin kwankwasiya bai kamata wani mutum ya ajiye abu gida mukamansa ba. Naku ne. Wahala kuka kafa gwamnatinku. Ba wanda ya kora a cikinku. Ba wanda ya ce zai kora a cikinku. In ya canza jam'iyya, me logo na jam'iyya, me jam'iyya? Ai bai canza gari ba. Din wannan ne a cikin ruwanku, a cikin zuciyarku, ma har ku siyasa a gurinku ta kusan zama haramun ce ba halal bace, saboda gillin da yake ciki. Babu dalili. Abba da yasa aka karbe lasifika daga hannun professor, abin da shi yake nuna cewa shi har abada ba zai ci amana, ba zai rigima da kwankwasa ba. Ya ja kunne ne. Kuma duk dan kwankwasiya in yana da hankali, yana da halarci, ituna mai abba yi masa a yau dai, a fito a faɗa abin da abba yi. Canza jam'iyyar nan ina so ku sani, abba bai muku laifi ba. Jam'iyyar kwankwasa nawa? Ya kamata dan Allah mu riga adalci. Mu yi wa kanmu adalci, mu yi wa ƙasar mu adalci, mu yi wa garin mu adalci. Ban ga abin zafi a wannan ba. Ku daina wannan maganganun da kuke yi. Kwankwasa mun roƙe ka kato. Ba in roƙon da ba mai maka to APC, me muka yi maka da baka kaunan mu? Kai me muka yi maka? Kai talaka yake jin tsoro. Talakawan ƙarya ne, ba da talaka ake ba. Kar a yi musu wannan talakan yanzu shigowarsa gwamnatin da ya kafa ta kwankwasan, ta kwankwasiyar da ya kafa, abin da imora talakan Kano sun mora. Inda gaske ke yi, ka daina wannan magana, zance ne na banza na wuri. A rabe da talaka, a dinga riga da talaka, ana taka shi a kar, ana jansa a kar. Ya kafa gwamnati a hana ya ci. Wannan zalunci ne. Wannan zalunci ne a rayuwa. Ina ba ku shawara 'yan kwankwasiya, ku biyo abba. Ku biyo abba, ku zo ku yi siyasa. Kowa rabansa zai samu. Sa ajiye aqidar ku. Babu aqida ta mai, ina aqida take? Yanzu shi kwankwas an ga masa akwai aqida a zuciyarsa? Ya bar PDP da ta raya shi? Bayan fatakar da yi a duniya, ya zama dan majalisar wakilai a SDP. Babu wata siyasa da yi a duk duniyar nan ita nasara irin PDP. Ita ta mai da mutum. Shi ya fara wulakanta ta a duniya. Abu ma da bai faɗa da kowa ba, jam'iyyar da ba ku da ita ce a samu jam'iyya? Bai za a dinga gaya mana magana. Ana zuga yara suna ɗaukar wasu kalmomi suna yaɓa abba kamar ba ɗan musulmi ba, kamar ba ɗan Kano ba. Har kuna maganar mahaifiyarsa, a je a gaya mata mahaifiyarsa za ku zuga ta bar shi ta ɗauke ku? Ta bar abba ta ɗaukan kwaso? Ita saboda bata iya haihuwa ba, ita ɗanta ba ɗa ba ne, ɗan gidan kwankwasa ne ya zama ɗa a duniya, ita nata ɗan ba ɗa ba ne, bai zama gwamna ba. Wannan kaskanci ne. Abin yana ƙara yawa, yana ƙara, duk da akwai a hankali za mu ji inda za mu ji. Amma ni shawara nake bayarwa, a bar shi da mutuncinsa. Wannan ba zai ba, ije ba zai ba. Kai ka ga dama ka ce ba za ka yi ba, abu bai kore ka ba. Amma babu dalilin da wani mutum zai zo kawai da girmansa da komai da hankalinsa a jihar Kano ya dinga tara mutane yana yin abin da musulunci ma bai yarda da so ba. Me ya muku? Dole kai sai an zo kai aka fara roƙo fa ka to. Har yau ba mu daina ba. Muna ba da shawara ya to jam'iyyar nan. Inda za shi ADC gaya min ranar da wa yake bi bashi a can, wa yake bin sa bashi. Duk tanadin da suke a duniya na siyasa, waɗannan yan ADC hankalinsu ya fi a kansu ga wulakancin kwankwaso a duniya. Wace rayuwa ce wannan? Saboda gandujen da kai ka fara nuna a duniya mutumin kirki ne? Dan taku ta haɗa ku, ɗa da mahaifi ma ana saba. Tun da aka haife ka baka yi saka ce zuwa yau baka taɓa ɓata iyayenka ba. Kowa ya kai a duniyar nan, babu shi wannan mutumin. Sai dai a yafe maka. Bare kai kana ganin wani a titi, ka ɗauke shi ya taimaka biyayya kullum da fayil a hannu. Kullum da fayil a hannu. Ya faɗi nan ya durƙusa nan, ya zo ya zama gwamna so ɗaya. Amma ka tashi kana tara mutane a kafa ranar butulci da yi maka me? Wallahi malam idan wannan abubuwan sukan ɗaga min hankali sosai. Idan na kallaci shugabanninmu yadda suka raina mu, suka mai da mu tamfar ma ba a haife mu ba mu. Wannan ba mu'amala ba ce. To amma Alhaji Garba, wannan saukar mukamin da ake yi, wasu suna bin injiniya Abba Kabir Yusuf, wani suna cewa suna tare da kwankwaso. Hatta kai gaba ga mai ba shawara akan harkokin siyasa. Gwamnati ta ba da sanarwar cewar an sallame shi daga kan wannan.
wannan baya nuna cewar dai watakila an ɗauko gaba faɗa da kwankwason an fara mai gurbinsa da shi ma na ga sanarwarsa ba sallamarsa aka yi ba ajewa yi kuma shi yana daga cikin wanda ya fi bani mamaki Sunusi Siraja a matsayinsa na dattijo ni mutumina ne sosai na san Sunusi Siraja a siyasa ba soyayya kunkusa ce ta sa ya zauna ba ko da ake zargin su suna daga cikin wanda suka hada wannan gabar tana nema ta kasance a matsayinsa na dan siyasa Sunusi Siraja dan siyasa ne kuma ya san ciwon zabe ya san ciwon faduwa zabe ya san kuma ciwon cin zabe wahalar cin zabe ka yi zabenka ka ci zabenka saboda jam'iyya kawai ka ce ka bar zaben akan me Sunusi ya ji wani mukamin akan me amma gwamnatin ta fitar da sanarwa jiya ta ce me ta bakin mai magana da yawan gwamnati cewar an sallame shi daga cikin wannan kunshin gwamnati na ce maka ai shi ya ajiye idan an ce an sallame shi ka ce ba ka so to ya za a yi da kai sai a ce dole sai ka so duk wanda ba zai ba abu ba ai ba zai je gidansa ya ce dole ya kabi ni ba ai ba zai yi ba da ka ce ba za ka bi abba kwankwaso za ka bi to ai kai in ni dan kwankwasiya ne ma na halakta kake ba inna abba zai sa kafa ban sa ba ai ina nan ni Sunusi Sirajan ai yana nan aka nuna abba gida baya nan tabbatar abban ya fi shi matsayi a kwankwasiyar to yanzu da ya koma can wacce rana yake nema yi wa kansa a can kai baka nan aka bai abba gida takarar gwamna in ka isa a baka mana duk san zuciya ne da jefa irin na makara irin namu na karkara gashi nan duk mun jefe kanmu tun a baya na faɗa muku tunda an ce gwamnati na faɗa yana da karancin wai addu'a na kuma faɗa na ce addu'o'in da muke a jihar Kano sai dai mu yi hakuri babu irin wanda ba a yi ai ko ba komai Allah yana kare mai mulki shugabanci ai ba ƙarya bane amma dai abba komai sharrin da zaka yi mar abba yana kan daidai duk sharrin da zaka yi abba kai wa abba shari ka gaya mar abin da zaka gaya masa amma abba yana kan daidai barin jam'iyya ba barin addini bane kwankwasa jam'iyya nawa ya bari da mulkin nasa ya ci zaɓe a nan ya koma nan ni abin zafi a ciki a tsaya a wa juna adalci inda wani abu na faɗa tsakanin abba da kwankwaso wannan sai mu ce Allah ka shirye su ka daidaita tsakaninsu amma ba wannan abin zai zama abin faɗa ba wannan abin bane to amma ka ji yanda sanata Harfa Sani Hanga shi ma ya magance ya ce kwankwaso ya haɗe yana shanye abubuwan da shi gwamna yake mai akwai lokacin ma da ya dinga kiransa a waya bai ɗauka ba ya ce mota ce ta lalace da ya jira tukunna watakila za a gyara ta aje a sauka inda ake so a sauka. To inda wannan ko ba wannan tsakanin su ne wannan shine personal abu ba ruwan mu daman ai da ina iya saba iyaye suna iya kaskantar da da wannan al'amari ne na zama da mutum mata tana saba miji yana saba mata Bahaushe ma yayi wata kalma yace zo mu zauna zo mu saba ai da an ba zo a ce tsakanin abba gida da kwankwaso ba taɓa samun matsala ba tsakanin abba gida da iyayensa ba taɓa samun matsala ba zai yi ba tsakanin kwankwaso da iyayensa a ce ba taɓa samun matsala ba zai yi ba ai ajizanci ne wannan amma dai wannan abun ba na faɗa ba ne ni ina ƙara nuna mutane ai wa kowa adalci wallahi al'azimi idan abba ya faɗa kwankwaso wallahi yana faɗa masa lokacin da ganduje da yan ganduje kuskuren ganduje a baya da ya fi damuna da ya bari ana zagin kwankwaso haka abba yanzu ma shi ma in ya bari ana zagin kwankwaso ya yi babban kuskure amma gashi nan hadiman cikin ku na jam'iyyar APC sun fara shigowa suna fitar da kalaman ciwar su za su zama garkuwa na injiniya Abba Kabiru wannan ai masu neman sanadi ne ba irin Garba Kora bane akwai su ai daman can ai suna faɗa da kwankwaso wannan yanzu ba zai yi su fasa faɗa da kwankwaso ba amma Garba Kora yana faɗa da kwankwaso iri na masu faɗa a kwankwaso gaskiya da yi wa kwankwaso adalci ba za mu daina ba amma shi ya san da su dama ko me yi musu kuma he sun zage shi ya sani ina ruwan Abba da wannan ko da Abba ya tsawatar ko to ai ba yaransa bane shi ma ya dau mataki a wannan cewa zai hana bai isa ba ai ba yaransa bane yaran Abba na tsatso wanda suke da kujera da Abba ya taimake su in suka faɗa a kwankwaso in ya kyale su bai adalci ba amma ƴaƴan gandujiya yin ko ba su gaya kwankwaso ma magana ma su ma ba su yi kansu adalci ba yanzu za su more a kwankwaso yanzu za su more masa wannan gaskiya ne wannan amma ba irin su Garba Kora ba akwai su suna nan daman can zaman da suke kenan tun da suka taso a siyasar su da zagin kwankwaso suka yi arziki suka yi riga suka yi wando suka samu makamai yanzu su daina ba su daina ba to yanzu da ko ba kwana da aka bashi mashawarci kan harkar siyasa me hakan yake haskawa ganduji yanzu aka fara ciccibo da ita ko kuma me yake yanzu wannan ai Abba ne da yake da ra'ayi yace ba kwana zo ka riki
ai ba Garba ne zai ce ba kwana ka sauka ko ka zauna ba, ko kuma Garba ne zai ce da abu gida ka bai wani mukami ka hana wani mukami ba. Bai shafe mu wannan siyasan mu. Wannan duk abu ne na mutum da mutum, yana da dama. Ba wadda zaka ce da shi abba zaka yi wani zaka yi wa kaza kuma kar ka yi wani. Babu dalili anan. Mu abin da muka yarda da shi mu zo mu yi APC mu haɗa kai, mu bai Tinubu ƙuri'a, mu bai gwamnan Kano ƙuri'a, mu zaɓi 'yan majalisun mu. Wannan shine burin mu. Yanzu ƙuri'a ku a jihar Kano Alhaji Garba Koro Dawakin Kudu, idan ka kalli Juma'an nan da Dr. Rabi Musa Kwankwaso shi ya yi ziyarce-ziyarce, ya je gaishe-gaishe, ya kuma ratsa ta cikin kasuwanni. An ce an fito ana ta ɗaga mai hannu, ana cewar ana tare da shi, ana sauran abubuwa, ga mu baya da ake mai a Mila Road. Kana da yaƙinin jihar Kano za ku kwashe daidai da talakanta misali? To ai Malam Idris, in dai gawa za ta tashi a gaishe ta, ai ba wanda zai hana sarki da rawani a gaishe shi. Kamar yaya? Ai misali kenan da baka. Ai gwari-gwari dan Yawwa, in dai har Kwankwaso zai zo Kano a gaishe shi, a masa celebration, ba wanda sai ya hana a gaida abu a masa celebration. Babu shi a duniya. Bare shugaban kasa. Ka sani fa yanzu Abba shine babban wakilin shugaban kasa, Tinubu. Shine babban yaron Tinubu a jihar Kano. Kwankwaso ne zai zo a daga hannu a gaishe shi, a kori Tinubu, a kori Abba gida-gida. A wannan duniyar ta yanzu. Ta ban gishirin ba kamanda. Ai shi ma yanzu kyale shi aka yana yi. Ai ba dan Abban ne gwamna ba, an ce kuma tara mutane ma yi wannan taron da yake, wallahi bai sai kuma yi ba. Me za a yi mai? A hukunci zai fuskanta. Ai fitina ce. Tara jama'ar? To ka ji ka ba tunda Kwankwaso ya zo yana tara mutanen nan akwai da aka yi zikiri. Ba zage-zage yake ba. Yanzu mutum ne fa shiga masifa gashi nan a Kano. Abba ya tashi je yana gwamna ya gaishe shi. Kwankwaso yana Kano amma tara mutane yake yana zage-zage. Ya rude sai ka ce amma allura aka. Kullun talla bai da aiki sai dai tara mutane ana sakin kiɗa ana waka. Ai mu Kano muna cikin makoki. Kwankwaso ya ce da wannan tawagar ku zo mu je ku raka ni ta'aziyya mana. Ya je ai. To in ya je ta'aziyya ko bai je ba, da ya je ta'aziyyar da abin da aka yi ta'aziyyar shine muke kallo sutura mu a wurin mu. Amma dai ina so ka sani bar shi aka yake wannan abin. Kuma in dai Ganduje yana nan zai daina wannan abin. Kamar yana. Ni na san zai daina ai. Wallahi al'azim zai daina wannan taron. Za a haɗe kai tsakanin Kwankwaso ko kuma Abba da Ganduje. Ai dai Ganduje uba ne a APC ko? Kuma uba ne a Kano ko? Ai na sha gaya musu dukkansu nan Kano ba zancen da ban yi da kowa ba akan cewa a zauna lafiya a kiyaye Ganduje, ba abin da ban faɗa ba. To taron ma zai daina. Ni na gaya maka wallahi taron ma sai dai a kyale shi. Inda Ganduje wallahi inda Ganduje na sai hana yi wannan taron. Ba duka ba zagi, ba zuwa zai tara ma yan iska ba shi. Shi ba yan iska zai taro ba. Da kansa za ku dinga cewa izo ta ai taron wallahi ba zai zo ba. Wallahi alazim ba zai zo ba. Kaga ko da irin karfin sa a duniya. Ka kiyaye bayan Allah. Ka kiyaye bayan Allah. Wallahi tallahi Malam Idris ka kiyaye bayan Allah. Ganduje bawan Allah ne. To tsamin alakar da ake cewa akwai tsakanin Abba da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje yanzu ya wanda kallo za a wa juna. To faɗan su nawa? So nawa ana raba su? Ba da shaida masu cewa tsamin alaka din so nawa suka raba Abba da Ganduje ana fada. Ga yamin naka raba su. Ai sharri ne na mutum kurab. Kowa ya dauko tasa sai ya zo ya yaba. Kuma gashi nan gasu ga duniya nan mutane yi za ya kare. Amma dai Allah shine zamani. Abba shine gwamna. Ba mu sani ba koyo za ka gaya mana wannan abun guda tara nan. Da ka taba faɗa a cikin tattaunawa mu da kai. Kace akwai guda tara wanda Abba ne zai more shi idan ya shigo jami'ar APC. Akwai guda ɗaya na ku tak. Ku ne za ku wannan ɗinsu. Lokaci yayi ko kuma mun ƙara tura. Ai bai shigo ba bare shigo. Kuma ko ya shigo ma sai ka faɗi dalilin da yasa kake so ka ji sai a gaya ma. Ai su masu sauraro in aka yi magana ba sai a musu fasara ba da yawa. Akwai buƙatar in kai magana ba sai kai fasara ba. Amma mai hankali yana ganewa. Wai Bahaushe ya ce wai Bahaushe wai mai hankali shi yake gane ɗinkishin kwado ko kuma farfara tunkiya. To duk kalma ce. Amma dai ni ina so in gaya mutanen Kano har yanzu a jira Abba ya laifi tukuna. Amma a zama na musulunci da al'ada ta siyasa Abba bai wa kowa laifi ba. Abba yana gwamna zai zauna ba jam'iyya ya rasa gwamna. Abba yana gwamna jam'iyyar da take tare duk gwamnonin Najeriya fa ga sana a jam'iyyar nan suke. Yanzu fa muna in ya shigo fa yanzu gwamnonin mu 29. APC tana da gwamna 29 Malam Idris. In ya shigo ya zama a'a shine na da tara. A yanzu muna da gwamnonin mu 28. Ka gani? Ka san ƴan majalisun mu? Yanzu muna da ƴan majalisun mu
wanda muka karba ba iya wanda kuka yanzu gaba ɗaya fa aka gaya maka jam'iyyun a Najeriya kowace ta zama abin da ake kira kila wa irin guntun sigarin nan kowace ta zama kila babu komai sai musu amma APC ita ce jam'iyya kuma ko masana zaka ji suna cewa an koma da jam'iyya falle daya ba falle daya ka koma jam'iyyu suna nan amma dai ka sani jam'iyyar da za ta zo mu buga da ita ta kada ta numbu a nan Kano ta kada Abba gida mutane ku daina yaudara kanku ku daina yaudara kanku amma suna faɗa dalilai Alhaji Garba dalilan su na me sun ce ai tarin gwamnoni ba shi yake nuna cewa za a kwashe daidai a 2000 mu ma ba mu ce shi ne ba amma alama karfi tana ga mai ke ba ne sai canza wannan mu ma ba mu ce ba mun yadda Allah ne kuna zagayen cikin talakawa mun yadda Allah to talakawa su waye yanzu ma lai dirba ni da kai ne talakan ba sai mu biyan mu a kai wata kilkara cikin gwamnati haka kake kallo kai ma kana cikin gwamnati dukkan mu ne talakan ai sai mu biyan mu to kowa ma hukaci ne talakan da aka sauwaka masa aka sauwaka masa tsadar kayan abinci shi za a zuga ya bi jam'iyyar da ba kowa ba baka ma san gun wanda zaka ba duk jam'iyyar ta ADC baka san jagoranta ba har yanzu din ba za ka iya cewa jagora mutum uku za ka dinga lissafa har yau Atiku yan Rufa'i Peter Obi su ne fa a ADC nan in kunkusa ya shigo shikenan sun samu na hudu shikenan sai a bar Abba a Kano a ji a zaɓi ADC saboda Abba ya kashe kowa me yi wani in laifuka ne da Abba yi a gwamnatinsa ogan ne ya sa shi yayi to ya bar shi ina neman gafarar mutanen Kano duk inda ya rusa ina neman afuwa a ya fara neman afuwa ne ai to ni ko to ai ni yanzu ya zama ya zama dan jam'iyyata ni ma sai neman mar afuwa ai ya zama dan jam'iyyata in ya shigo kuma ina sa rai zai shigo saboda haka abu ne da ya kamata mu yi wa juna adalci mu bari yayi laifi duk wanda zai zage Abba ya bari Abba ya laifin da zai zage shi amma yanzu bai laifi ba me yayi ma wani a'a wai na fitar da ya daga cikin tsarin to sai ya zauna shi ma kun kusan fita zai yi wacce jam'iyyar da suke cewa Abban ya fita kun kusan ma fita zai dan ya riga kun kusa fita kaga sharri ba zai bata mumuni ba duk wata kalma da zaka zo kai ta gaya mutum mu da muke harkar nan muke ciki mu kanmu mun san irin bacin ran da muke fama da shi na mutane ba gwamna ba kwankwasa ba dole kwankwasa yi hakuri wa ya sa ka su biyun nan da ka zaɓo su kace su ne amintattunka Ganduje da Abba gida suka yi ma abin da suka yi maka yanzu wa ya sa ka kace su ne abotattunka wa ya sa ka a cikin mutanen Kano zaɓa fa kai ko wani ne ya je ya zaunar da kai ya ce karka bai kowa takara sai a Ganduje karka bai kowa takara sai a Abba gida ɗanka ma in ka bashi ɗanka yanzu ai ka ce kwan Ganduje ya fi Abba kirki yanzu ka faɗa to za ka bai wannan kuma inda zai nasarar ma wallahi sai Abba ya fi shi a gurin ka kai da kake wannan cika baki kai kake yin su ba Allah ne iko ba kai zaka juya kowa Allah yi ne lokaci ai shi za ka ce ma soyayya ta gaskiya ce a duniya kai wa manzon Allah da Allah kai wa iyayenka ita ce soyayya karshe ta gaskiya amma soyayya ta business soyayya mu nemi kuɗi ne da kai in kuɗin ne ya ka samu abin da ka samu a shekara 2 da wata 7 nan a gwamnatin Abba gida wanda talaka kai saka gayawa duk talakan da yake jihar Kano in yi wallahi ba zai koma banka ba wallahi ba zai koma bansa ba fito da ka bai talaka mana sai kullun ka tara mutane ka ce ga kuɗin mota a zo a ihu a gaban ka kai bidiyo ka zama dan karfi da yaji ka zama dan TikTok ka koma TikTok da girman ka da komai ba za ka yi hakuri ba kai hakuri komai zuwa zai huce ba abin da ba zai zo huce a duniya ba Alhaji Garba wanda jan hankali za a ga jam'iyyar ka ta APC da aka fara kiran cewar a zo a sabunta rijista wasu 'yan jam'iyyar ta sun ce wai har yanzu ba amsa wannan kiran ba wai ta yi wa mutane laifi rijista ana ta karba ana ta karɓar rijista don ni mutanen da suke karɓar rijista ba san bana da a jihar Kano kwarai ku a jihar Kano ba kuma ƙarya nake yi ba muna godewa matasa da mata Allah ya saka musu da alkhairi wannan jam'iyya za a yi ta to wai kai me in baka yi wannan jam'iyya ba ni kullum tambaya nake yi ko yan jarida kun kasa bani a ji a yi me ko ku kai ma fushin za ka yi ka tafi tsarar da gari ba jam'iyya za a yi ko mutum za a kalla to mutum din wanne na banza wanne muka tsayar wanne ba mutum ba gwaggon biri muka tsaya akwai na muka dauko jaki muka tsayar kaga idan Allah ya sa mutum ya fika arziki ka rage masa hasada kar kai ma hasada arzikin kowa Allah ya raba ya bashi yanzu kamar mu ne da Abba zai shigo cikin mu ce wai Abba bai isa ba ai ba mu isa ba Abba kai ne gwamna Abba ka cika gwarzo duk abin da ake bukata Abba kana yi ba ma kai ba kana yi
mu mun yarda da Abba zo ya zama shine jagora zo bi mun san girman gwamna a Najeriya ba ƙarya bane kullun na faɗa ko ba zan daina faɗa ba gwamna ba wasa bane duk ne ke ganin gwamna banza ne je ya zama gwamna ka je ka zama gwamna kowa yake da su sanata Barau da haka misali Barau ai Barau dan demokradiya ne ka taba jin korafin Barau a wannan ka taba jin ya sa wani ya korafi Barau ya ce da kai bai yadda ba Barau yana tare da Abba gida yana tare da Barau ka ce agun Garba kora ka ji wannan inda wanda zai zo ya kareta kuma zai zo ya kareta ni na gaya maka Ganduje yana tare da Abba gida yana tare da Ganduje mutaka raba shi ma kun kusa muna addu'a ya dawo kuna maraba muna kira ya dawo kullun na ba shawara ya dawo ba inda zai je yi wani abu wallahi tallahi yawo za shi ya je yi fushin banza ba kai ne Allah ba kabar Allah ya ikonsa Allah shine zamani Allah ne yake abin da ya so lokacin da ya so ba kai ne za ka yi abin da ka so lokacin da ka so dole ka hakura bawan Allah ne kai Alhaji Garba a ƙarshe ina ja ga al'ummar jihar Kano to muna ƙara kira ga mutanen jihar Kano a matsanta addu'a addu'a tana tasiri a wannan gari mai albarka na jihar Kano Allah ka shirya mana matasanmu Allah ka shirya mana jama'anmu Allah ka haɗa kawunanmu Allah ka kawo ƙarshen fitintunin da muke fama da su a Najeriya Allah ka ba mu tsaro mai kyau Allah ka inganta tsaro a Najeriya Allah ka yi wa dukkan mumunan Najeriya albarka wajen addu'o'in da suke na tabbatar da zaman lafiya a Najeriya Allah ka ba su lada Allah ka saka musu da alkai kullun addu'ar da zamu yi Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya muna ƙara kira ga malamanmu ga matanmu da mazanmu da 'ya'yanmu musamman mata masu ciki kuna da daraja mai yawa ku riga roƙon Allah ya tabbatar da tsaro a Najeriya a riga roƙa mana Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya wannan shine kiran da zamu yi Malam Idris ma sauraro tattauna ta musamman kenan ku saurara a farfajiyar siyasa da muka shafe kimanin sa'a guda muna tattauna da Alhaji Garba Kora Dawakin Kudu da kwaji batutuwa da dama a kokarin sa na kare muhibbar siyasar tsagin da ya amanna da ita wanda kuma madadin dukkan waɗannan kafafen yaɗa labarai da suke kawo muku wannan tattaunawa musamman Hikima Radio, Aminci Radio da kuma Express Radio sai kuma shafinmu na Express Radio Nigeria, Instagram, Twitter da kuma TikTok. Sunana Idris Muhammad nake cewa Alhaji Garba Kora Dawakin Kudu da fatan Allah mai da ka gida lafiya. To nagode Malam Idris. Mu ci gaba da kasancewa a kowane lokaci. Wassalamu alaikum.